Macetonmu yana na. Kada mu damu, Allahnmu yana na. Kada mu damu. Macetonmu yana na. Kada mu damu, Allahnmu yana na. Kada mu damu. Shi mai iko ne. Kada mu damu, Allahnmu yana na. Kada mu damu. Shi mai iko ne. Kada mu damu, Allahnmu yana na. Kada mu damu. Zan so in muka tambaya a daidai wannan sa'a, me ke kawo damuwa, me ke kawo bacin rai, me ke kawo karayen zuci? Me yiwa saboda irin yanayi da muka samu kanmu a cikin wannan duniya, wani lokaci har mukan ga kamar Allah ya manta da mu. Amma yau ina so in baka wani albishir mai kyau. Zan so in kai ka cikin littafi mai tsarki, cikin littafin Matta Sura 6 aya 30 da 31. Littafi tana cewa, idan fa Allah yakan yi wa ganyayen saura sutura haka, abin da ke rayuwa yau gobe a jefa cikin tanderu, balle ku masu kankantar ban gaskiya? Kada ku yi alhini fa kan kuna cewa me za mu ci, ko kuwa me za mu sha, ko kuwa da menene zan yi sutura? Waɗannan ababa da aya na 31 ambata mana su ne ababa da mutum yake faman aiki domin ya ga cewa ya rayu a cikin wannan duniya. Amma Ubangiji yana ba mu bege da albishir cewa ba ababa ne da ya kamata mu damu da su ba. Idan ka duba saura, a cikin saura kaga furanni, kaga ganyaye, kaga tsuntsaye a sama, waɗanda ba sa aikin komai amma ba sa kwana da yunwa, suturarsu na da kyau. Sai Allah ya mana tambaya, idan yana kula da irin waɗannan ababa wanda darajarsu bai kai namu ba, yaya kake gani a gare ka? Shi da ya halicce ka ya san kana buƙatar waɗannan ababa, shi ya sa ma ya ƙalubalance mu aya na 33 cewa babban abu na farko shine mu fara ƙwallafa rai ga adalcinsa da mulkinsa. Dukan waɗannan ababa kuwa za a ƙara mana. Saboda haka babu dalilin damuwa, domin Ubangijinmu yana da iko zai iya tanada maka dukan waɗannan ababa. Abin da ake buƙata ko shine ka dogara a gare shi. Sa'ad da kai haka, rayuwa za ta kasance da ma'ana. Allah ya taimake ka, amen. Mai fasamu yana na. Kada mu damu, Allahnmu yana na. Kada mu damu. Mai fasamu yana na. Kada mu damu, Allahnmu yana na. Kada mu damu. Shi mai iko ne. Kada mu damu, Allahnmu yana na. Kada mu damu. Shi mai iko ne. Kada mu damu, Allahnmu yana na. Kada mu damu. Mai kanamu yana na. Kada mu damu, Allahnmu yana na. Kada mu damu. Mai kanamu yana na. Kada mu damu, Allahnmu yana na. Kada mu damu. Shi mai iko ne. Kada mu damu, Allahnmu yana na. Kada mu damu. Shi mai iko ne. Kada mu damu, Allahnmu yana na. Kada mu damu. Shi mai